وسير النبي صلى الله عليه وسلم قبل توبة دقى سابو ما إكي صلى الله عليه وسلم كذلك يهو وسيا دني من غفر الله أكود يوشي تاري توبة دقى زنبامو تاري دنير بازام كوما ويبين با أين القرآن ما سنجر قديم سوسي قمدا dabarin aikata sabo game da dabarin aikata sabo a wurare da dama. Misali a cikin suratul mu'minin Allah yana cewa kutuba ku jama'ar mu'minai domin ku cewa ku samu babban rabo. Babban rabo shine gidan aljanna tare da yardar Allah subhanahu wata'ala. Sannan hadisi an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ku tani kutuba ga Allah, wallahi ni ina tuba awuni sau dari. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tuba sau dari kullum, shi da bai ma taba laifi ba, to yaya kai da ni ko ni da ke dan ko ni da ke? To wallahi mu yi maza mu tuba tun kafin mutuwa ta riske mu. Tuba na haƙiƙa ba tuban mujuru ba, wato ya ce ya daina ciwo mutane kaji gobe sai ya cafka ya ci. Wassalam ku huta lafiya. Ma akwai sharɗin wannan tuba. Sharɗin tuba ne shine na ɗaya, nadama inda na sani amsa abinda mutum ya aikata na sabo da ya wuce, niyyar ba za a koma zunubi ba, barin sabon a cikin lokacinsa, mayarwa wanda aka zalunta abinsa. So wannan sune sharɗai na tuba.